matsala. Sai zai ci gaba da zuwa hira, a ƙarshe dama mutumin yana da amarya. Sai aka ce to tunda haka ne ku ringa hira mana a ɗakin amaryan kawai. Ashe amaryan tana kallon ustaz. Wallahi tana kallon sa. Sai wata rana kawai ta ce ni kama wallahi ustaz dama za ka aure ni, wallahi ni da ina son ka. Ya ce ya zan yi aure ki bayan kin kina kifin mamana ne ina neman yanki. Ta ce ni wallahi na san inda zan yi. Kin san inda zaki? Ta ce wallahi na san. Ce to ni ma ina son ki. Ustaz ya sauka. Wallahi ce ni ma ina son ki. Miji yana dawowa kawai ta daga masa ranges, ya rasa menene mata wallahi sama da ƙasa. Akwai wani abu ce babu, ni dai ba na son ka ne kawai. Hake so ne wallahi ba na son ka. Hake so ne haka kawai. Ta ce yi haka. Ta ce haka kawai. Ya ce to na son ki. Kenan sai ta ji daɗi, hankalinta ya kwanta. Ustaz kuma shi ma kuma sai ya yi ɗan yanki kuma zuwa gida. Sai uban sai ya ce to tunda haka ne yanzu dama na gaya maka a farko ni ba na son dogon nema, ka fito a muku aure. Sai ya ce ba ya so. Ba ka so? Ba na so. Ya ce to shi kenan. Bayan kwana biyu sai ya ji ustaz ya koma gurin ya dukan budurwarsa yana neman ta. To nan ne sai ya gano abinda aka shirya. Sai ya maka ta a kotu da ita da ustaz, ko kuma ya maka ta ita farko tukunna a kotu. Shine da ya maka ta a kotu ta yi bayani. Kotu ta ce mata ki ji tsoron Allah ki faɗi gaskiya. Ta ce wallahi gashi kaza nan ne ta faɗa abinda ta kulla ita da ustaz. Shine kotu ta haramta mata auren ustaz, kuma shi wancan mijinta na farko ce shi ma har abada ba zai aure ta ba. Kin ga ta tashi ba ta da ɗaya ba ta da biyu ke, ba ta da tarko. To wannan a gurin mata, wasu daga cikin mata da ba su zuwa makaranta mai sauki ne irin waɗannan abubuwa. Akwai misalai da yawa irin wannan, amma dai mu takaita da guda biyu. Dan haka da gaske ne za ku zo masallaci ko ku zo ku fita masha Allah tabarakallah, amma idan za ku je ko ran da ake biki ko ran da ake filani dai ko ake kauyawa dai, wallahi tallahi mutum ba zai gane ku da wuri ba. Allah ba mu gane ku da wuri. Ran kauyawa ba, kun shiga kayan kauyawa, kun shiga kayan filani, kuma ku ba filani bane, ku musulmai ne. Ku musulmai ne. Ba na nufin filani ba musulmai bane, sai dai ana nufin da irin wannan aikin wani sako ne na musamman da ake yi. Shi yasa sai aka danganta shi da wasu mutane wanda su kuma ba daidai bane haka ne. Saboda haka Allah ta'ala ya dace da mu. Ni dan tsokacin da zan yi gaskiya zan yi ne a kayin abin da yake asali, abin da Bahaushe suke cewa menene asalin abinda Bahaushe, abinda kare, me yasa kare cin alli, shine sanin menene asalin allin? Kashi kenan. To sanin asali tauhidi kenan, wanda ke shine kashin bayan kowa da komai. Duk abinda za a gina shi idan babu wannan tauhidin, watan wani sa'i aka rasa aqida ne ko tauhidi, shi yasa sai a zo masallaci masha Allah, amma lokacin da wani abu kuma ya taso sai a manta kuma da masallaci, sai a uce masallaci ma a je a yi wannan badala. To wani sa'i akwai rashin tauhidi, wanda kuma wannan tauhidi shine kashin bayan komai. To lalle tauhidi daga cikin muhimmancinsa shine mu sani, shine dalilin da yasa Allah ta'ala ma ya samar da mu, ya halicce mu. Arama dalilin da yasa